To da haka idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da alamar like. Kafin mu ci gaba, ina roƙon ku da ku yi subscribe a wannan channel din kamar yadda ka saba. Gaskiya kuna iya bakin kokarin ku, sannan muna godiya. Dan uwa ka taimaka kai in ba kai ba. Bayan ka bi ka gyara sai ka danna don, sai nuna ma fuska kamar haka, sai ka danna 7 zai loading. Bayan sai ka danna finish.